sunan shi Masjidus Sahaba, kuma shi ya haifi Masjidus Sahaba sabo. Wancan ɗa ne, wannan uba ne, na faɗa satin da ya wuce. Kuma sunan shi kenan, ba ka da sunan da kuma ya wuce na sahaba ɗin. Kana da shi kawo, babu shi. Ƙaunar mu ta sahaban Annabi Muhammad muka rungume. Wannan ɗan ƙaramin bawa da ke tsaye gabanku shi ya naɗa wannan suna tun 1999 a watan Julai, lokacin da mai martaba sarkin Kano Ado Bayero, Allah ya rahamshe shi, ya wannan mimbari ya tabbatar da abin. Kuma dukkanin manyan Kano suna wurin a wannan lokaci. Gwamnan Kano a lokacin yana nan, shugaban karamar hukuma na ainihin nan da take da suna Tarauni yana nan, Kabir Sanda Allah ya ji kai shi, duk suna nan a lokacin. Kundila mutanen Allah, mutanen albarka suka karɓi bakunci na mai mataba sarki da tambari da bindigogi. Wasu za su rikice, aka ce ba rikicewa ba ne, buɗe masallaci. Cewa Allah cikin ikonsa yau sannu yau shekara 24. Malamai za mu ce da Allah mai gode, har ya baka rayuwar kana mirginawa tare da kasawa irin tawa da zunubai irin nawa. Kowa ya yi kallon zunuban shi.